mafi yawan mutane za ku ga gidaje da dama suna fama da matsaloli na iska jinnu din nan. Wasu su je a ita cin kuɗin su, wasu je a ita ba su abubuwa, wasu je a ita kaza kaza. Kuma har zuwa yanzu sai ku ga kaman ana yi kaman ba a yi. Wasu su ga kaman cewa abun ne. To gaskiya fi sabilillahi akwai hanyoyi guda uku wanda suka tabbata mini sunna, duk wanda ya riko da su, jinnin nan bakin aljani ne, jinnin nan na ma menene, ko ya aka yi, ko turo shi aka yi, ko wani irin ashiki ne, ko menene, ka dabbaka ɗabi'o'in nan, hanyoyin nan guda uku bi qudratillahi ta'ala. In aka lazamce su za su haƙura daga wannan ma'abucin wannan. Hanyoyin da ya kamata a bi lokacin da aka ga yanayin ya faru, za ku iya yin kamar recording sai ku aje, sai zamanto a yawaita samun mai wannan matsala. Shine kiran sallah. Ya tabbata mina sunna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana cewa yayin da mai kiran sallah ya kiran sallah, shi dan yakan gudu ya tsire. Yawaita kiran sallah a kusa da kunnan wanda yake da matsala na jinnu yana ainihin korar da su daga gare shi. Ana so wanda zai kira sallah din nan ya samu kushu'i shi kansa tare da fahimtar me yake cewa. Misali, Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da kake cewa Allahu akbar, kana rage girman Allah, dan girman Allah din ne zai kori shi nan. Ga shahadatani, ashhadu an la ilaha illallah. Kun san kuma ita la tatruku zamban wa la yasbiquha amalun. Can ga kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah. So kiran sallah da natsuwa da kawo Allah kusa tare da yaƙinin ga abin da mutum yake faɗa. To yawaita kiran sallah a tare da ainihin wanda ke da matsala na iska jinnu kowane iri ne, yana nisanta wannan mutum da wannan wurin da inda ake kiran sallah. Na ɗaya kenan. Na biyu, ta'ammuli. Yawaita karanta wannan suratul jin. Suratul jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin. Wannan sura hizo na uku kenan. Ta'ammuli da wannan suratul jin yakan nisanta su. Ana iya sa mutum din ya yawaita jin qira'an daga qira'an da duk ta yi muku, ko a karanta mai kai tsaye, amma saboda gajiya in akwai shi ko a waya ayin recording za a ta samu repetition, maimaita. Abu na uku, wajibi ne ba in an ga dama ba, yawaita lazimta da kasancewa a cikin ƙanshi, shafa turare, ta'ammuli da turare. Koyo shi zama kana ƙanshi. Mala'iku za su kusance ka, shedanu za su guje ka. Su shedanu suna buƙatar wuri wanda ke da datti. Kana da matsalar jinnu kuma kana da datti, ai su wurin zaman su bola ne, bayan ɗaki, dinda dai ƙazanta take. Inda aka aje bola, aka aje datti, haka nan ne wayan zaman su. Amma ya za ka zama kullum kana ƙanshi? To idan kuna da irin yara da suke da wannan matsaloli, ku bar su kullum cikin ƙanshi, turare mai daɗi, turare mai daɗi, shafa masa ƙafa, hannu, haka duka dai. A kiyaye fuska saboda ko da zai iya illanta fuska. Amma dai gaɓoɓi duk inda ya kamata a sa turare kullum mutum na ƙanshi. To riko da wannan abubuwa guda uku, yawaita kiran sallah. Ko da lokacin yanayin mutum an samu ga halin da yake ciki, kiran sallah. In kuma abin tashi jefi ne, yawaita ta'ammuli da kiran sallah. Ku samu kiran sallah in ma na Saudiya ne, in ma na ko na nan Najeriya ne wanda ya yi maka daɗi, sai ku sa shi, ku yi tasjilin shi, repeating. In ya ƙare ya dawo, in ya ƙare ya dawo, ya zama to kiran sallan ne yake tattare da kusan wanda yake da wannan matsala. In aka rike wannan, shedan za su gudu su bar shi. Za su rika dawowa, amma in aka lazimci haka za su gudu su bar shi. Sai karanta suratul jin. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jin. Sai kuma ta'ammuli da turare. To waɗannan abubuwa guda uku, da Allah ku je ku dabbaka su, za a rage cin kuɗin ku. Wallahi za a rage. Ta da fata Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Assalamu alayka ya Rasulallah.